الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فجر ينابيع الخيرات بمولد سيد السادات سيدنا محمد أفضل المخلوقات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له خالق الأرض والسماوات ومبدع الإنسان والحشرات، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله بعثه الله إلى جميع الكائنات تمشيا مع قوله تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بعثه الله إلى الإنس والجان إرسال تكليف تمشيا مع قوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. كانت الأنبياء والرسل تبعث إلى أحيائهم وإلى بلدانهم وإلى قبائلهم، إلا أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يرسل بهذا النمط. وقال أيضا: وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون، إلا أن النبي صلى الله عليه وسلم كما سبق أن قلت قال تعالى في حق رسالته: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. والصلاة والسلام على الرحمة المهدى القائل: لو كان موسى ابن عمران حيا ما وسعه إلا اتباعي. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين المباركين الذين بارك الله فيهم وبارك عليهم وجعل البركة فيهم إلى قيام الساعة. من بركة آل النبي صلى الله عليه وسلم أنهم انتشروا في جميع أرجاء المعمورة. لقد حدث حدث بين النبي صلى الله عليه وسلم وبين عاصي ابن وائل، عندما أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يخرج من مجلس قريش، وأراد عاصي ابن وائل أن يدخل، فلما دخل واستقر به المقام قال له الكفار: من الذي تلاقيت عند دخولك؟ قال: إن هو إلا الأكثر، يعني النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه قد سادف حين ذاك قد
توفي ابن الرسول صلى الله عليه وسلم إبراهيم عليه السلام. فرد الله على هذا الكلام السيء الذي وجه إلى النبي صلى الله عليه وسلم، قال تعالى ردا على القائل: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك، إشارة إلى عاصي ابن وائل وهو الأبتر، لست أبترا، نحن جعلنا البركة في آلك، سوف يوجدون في جميع بلدان المسلمين، سوف يوجدون في جميع أقطار العالم. وذلك لأن الابن لا يتبع أمه، ولا ينتسب الابن إلى أمه، إنما ينتسب إلى أبيه. وقد أثبت التاريخ أن الشرفاء هجروا وهاجروا من بلدانهم، بداية من المدينة المنورة ومكة وغيرهما من الأماكن التي تواجدوا وانتشروا في جميع أقطار الأرض لأسباب، وأينما ذهبوا تزوجوا وأنجبوا. من أجل هذا وجد آل النبي صلى الله عليه وسلم، وجدوا منتشرين في جميع أقطار الأرض. أيها الإخوة المؤمنون، هؤلاء هم آل بيت النبي صلى الله عليه وسلم. السؤال الذي يطرح نفسه هو: لقد قرأنا في حديث وفي صيغة الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السؤال الذي يطرح نفسه هنا: لما بارك الله على آل إبراهيم ماذا فعل بهم وماذا فعل لهم؟ جعلهم أنبياء. هل تشك في أن الله سبحانه وتعالى قد بارك على آل محمد؟ فعلا قد بارك على آل محمد كما بارك على آل إبراهيم، إلا أنه لا يوجد نبي بعد النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه خاتم النبيين ليس الرسل. حتى النبيين، الإنسان يبدأ من الرسالة، يبدأ من النبوة ثم إلى الرسالة. وبعد النبوة يترقى إلى الرسالة. حليفة دا أنسى مقولي أزونا ما لألي أسى مقولي أزونا أزونا حليفة أزونا حليفة ما لألي كما كزونا ناي إذن نا ما لألي الماجري ناني أما إذن في نكراتو. دعونا لنستمر في البيان الذي كنت في غضون إلقائه. لما بارك على آل محمد ماذا فعل بهم وماذا فعل لهم؟ هل جعلهم هم أجمل الناس في العالم؟ لا. هل جعلهم هم أغنى الناس مالا في الدنيا؟ لا. هل جعلهم ملوكا؟ لا.
ما هي البركة التي صبها عليهم وفيهم؟ هي أن جعلهم قادة يقودون الناس إلى الصراط السوي. من أجل هذا الذي يبحث سيجد أن كل شيوخ الطرق الصوفية من آل النبي صلى الله عليه وسلم كالشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ أحمد التجاني وغيرهما من السادة الصوفية. لولا البركة التي صبها على آلهم كيف يعم شخص واحد وكيف يعم عالم واحد جميع أقطار المعمورة ويجد أتباعا مثل الشيخ عبد القادر الجيلاني ومثل الشيخ التجاني؟ هذا لا يمكن إن لم تكن هناك بركة. لا شك أن الله قد بارك على آل محمد والبركة قد ظهرت جليا، زادها الله كثرة ونفعنا الله بها. وصحبه الذين ضحوا بداية بحياتهم، ضحوا بعرضهم، ضحوا بدمائهم، ضحوا بكل ممتلكاتهم، لماذا؟ ليصل هذا الدين إلينا وإلى غيرنا وإلى جميع أرجاء المعمورة، جزاهم الله خيرا. من أجل هذا لا يجوز لأي مسلم أن يسب الصحابة، ولا يجوز لأي مسلم أن يقدح الصحابة، ولا يجوز لأي مسلم أن يتعرض في عرض الصحابة، بل كما قال أبو محمد في رسالته: والإمساك عما شجر بينهم. ومن تبعهم بإحسان إلى يومنا هذا وإلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. شيوخنا الأفاضل الشيخ الخليفة شيخ ذكوان وإن لم يتأخر قد تأخر، نسأل الله أن يصل إلينا سالما، والسادة الذين يتكاتفون ويتناظرون ويتماسكون ويتحدون في عقد مثل هذا الاجتماع في هذه الساحة وفي هذا البيت الذي عرف واشتهر بحب النبي صلى الله عليه وسلم. جزى الله الذين عقدوا هذا الاجتماع ورحم الله صاحب هذا الدار الذي بدأ عقد هذا الاجتماع بمحضره وأمامه، وقد شجعنا جميعا في الاستمرار للمواصلة قدما لعقد هذا الاجتماع. جزاه الله خيرا ونفعه بحب النبي صلى الله عليه وسلم وخدمته وإكرامه. أيها الإخوة الأحباب، يا من تركتم بيوتكم، يا من تركتم دياركم، يا من تركتم ظروفكم إلى هذا الاجتماع، لا فجاجة ولا فراغا لأوقاتكم، إنما تركتم أعمالكم وكل ما يهمكم حبا وتقديرا وتأسيا بالنبي صلى الله عليه وسلم. معشر الأحبة، دعوني لأذكرنا ما سجير ما شواغبني بس كسامة لارتر وانا وي
زن سوما دا رائد الجلسة جاهورا ونن زما خليفة زكوان دا سورا او كوميتي وإن دا سكي كاما كاما سكا حتا كي سكا همتو وجن شري ونن تارو جماعة وإن دا مكساب زوا ونن غريمي البركة ba dan babu da abin da zamu yi ba ba dan lokacin mu ba mu san me zamu yi da shi ba amma muka bar gidajen mu muka bar dakunan mu muka bar duk wasu abubuwan da muke so mu yi saboda nuna kauna da kuma darattawa da kuma sake cappa ga shugaban halitta Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawa ku bari in dan koma da mun baya wasu suna kace nace akan maulidi amma ba dan komai ya jawo musu wannan ba sai dan rashin sani wanda Hausawa ke cewa ya fi dare duhu sunayen abubuwa sun kasu kaso biyu akwai mahsusai akwai ma'anawiyai menene suna ma'anawi kamar kace ka samu wani abu irin wannan kamar makarfon kaga suna ne zaka iya karban makarfon zaka iya rike makarfon zaka iya baka makarfon ka taba gashi makarfon ne to wannan suna ne ba ma'anawi ba amma akwai abin da yake ba za ka iya kama shi ba idan aka ce da kai sallah ya za ka kama ta da hannu ba za ka iya kama ta da hannu ba idan aka ce da kai azumi ba za ka iya kama shi da hannu ba to dan Allah tambaya nake yi a cikin waɗannan guda biyu maulidi a ina yake ma'anawi ne ko mahsusi ne suna ne ma'anawi to tunda ma'anawi ne ba za ka iya kama shi ba sai mu je mu ga me da me za a tara a ce da su maulidi taro ne da za a yi domin bin sawon rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda cike-take da darasi cike take da abin da za a koya cike take da abin da ba a da wadata ga barin shi domin ko ba komai Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana ballo ballo ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah katira kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq an aiko ni ne saboda in cika wa dan adam abinda yake matsada ya same shi na kyawawan halaye kamar anan annabi yana nuna mana cewa ashe duk annabawan da aka zo da su duk mutanen da suka taba zama duniya halayen da suka nuna kyawawa ba su zama complete ba sai da yazo zai baiwa ainihin dan adam mai natsuwa dan adam mai rabo abinda ya fi bukatuwarsa a zaman duniya shine kyawawan halaye dan uwa wannan shine abu na ɗaya da yasa ake zuwa maulidi abu na biyu a nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama soyayya ita kuma soyayya wata aba ce a zuci take ille dai akwai abubuwan da su kan nuna ta wanda ake cewa karina wannan soyayya tana da kujera a fadar Allah
wannan soyayya wata aba ce ta lalle ilalla kuma gurgudan raban da ka samu gurgudan darajar kake nan a wajen Allah gurgudan yadda Allah ya kimsa maka san manzan Allah to gurgudan kimar ka da darajar kake nan a wajen Allah Allah tabaraka wa ta'ala ya zargi waɗanda suke fifita wasu abubuwa na rayuwa ta yadda kaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum واموال اقترفتموها وتجاره تخشون كسادها ومساكن ترضونها احب اليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى ياتي الله بامره ان الله لا يهدي القوم الفاسقين انا اذا كيف انكروا wannan ayat tana nuna mana muhimmancin son manzon Allah musoshi fiye da abubuwan da muke so a rayuwarmu idan ka dauki dan adam waɗannan ababen da aka lissafta guda takwas duk dan adam iyakar kiciniyarsa kenan iyakar badan-badamarsa kenan iyakar abin da yake so ya samu kenan idan ba ya dade daga cikin waɗannan to Allah Allah yake ya za a yi same su to shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya lissafo su yace gaya musu Annabi Muhammad idan iyayensu su ne suka fito fiye da Annabi Muhammad da Allah da Annabi Muhammad ya taimaka wa addinin da Annabi Muhammad ya zo da shi ko kuma ƴaƴansu suka fi so fiye da Annabi Muhammad fiye da Allah da Annabi Muhammad ya taimaka wa addinin da Annabi Muhammad ya zo da shi ko kuma ɗan uwansu suka fi so ko matansu suka fi so ko danginsu suka fi so ko kuma dukiyarsu suka fi so ko kuma wata asset wani asset ne suke da shi wanda suka fi so ko kuma wani gida ne na hutawa ko na baki ko na shan iska ko gidan gona ko su ne suka fi so fiye da Allah da Annabi da Annabi Muhammad taimaka wa addinin Allah to su jira akwai ranar kindillanci fatarabbasu wannan kalmar sunanta su jira akwai ranar kindillanci hatta ya ce Allahu bi amri ran da aka ce kowa ya gama aiki sai karɓar sakamako to ran nan ne za su yi regret za su yi nadama su ga cewa ashe ba su ɗauki mai cin ba Allah ai baya shi yadda mutanen banza su kai ka duba wannan zargi Sheikh Iyab Al-Qadi Iyab yace wannan zargi ne wannan wato kurstawa ce Allah ya yi wa waɗanda suke nuna son waɗannan ababen fiye da Allah da Annabi da Annabi Muhammad ya ce baya shi yadda fasikai kaga ko ba komai aka ce da mutum fasiki kuma da harshen ubangiji ya faɗa ai kaga abu ya ɓaci dan uwa wannan taro muna zowa ne bayan wato koyi da manzon Allah sai nuna kauna ga manzon Allah sai abu na uku darta manzon Allah waɗannan guda biyu idan ka yi su ba wannan ɗayan kwandam Allah baya so domin me Allah tabaraka wa ta'ala ya ce na aiko annabi na ne saboda ku ba shi goyon baya ya isar da addini na kuma ku darata shi jama'a ya za a ce shugaba ba zai samu girmamawa ba ya za a ce shugaba ba zai samu daratawa ba ya za a ce shugaba
adaidaita shi da wanda ba shugaba ba anya anya da shugaban ne kaga ba yadda ba yanzu muna nan da mutun ya zama kansila sai kaga ana abin nan nasa ana cewa ai kansila ne ai kaza kansila ne maganar su sai ta zama magana ce ta musamma to balantana shugaban annabawa shugaban manzanni shugaban halittar da Allah ya halitta wanda Allah ke so fiye da komai wanda Allah ya bashi daraja fiye da komai dan uwa wannan shi ake cewa maulidi waɗannan dalilai su suke sa a taru a bar harkar da ake a shirya yanayi na zama saboda ainihin wato ai abin da ake cewa da shi maulidi anan abin da nake so idan akwai abin da zaka iya zarewa a ciki zare ka yar banda wannan dan uwa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama misalin sa kaman misalin abin da aka yi sai aka shirya jagoran wanda zai amfani da abin shiddan Allah saboda amfanin wanda yayi abin ne ko saboda amfanin wanda zai amfani da abin bara yi magana gwari gwari bature da yayi mota sai ya hado ta da wasu takaddu ana cewa da su ne ya ake cewa da su manual sai ya hado da wasu takaddu ana cewa da su manual wannan mota a kula da ruwan lagiretanta kada gudun ta ya wuce kaza a kula da bakin manta a kula da tayar ta a kula da kaza a kula da kaza dan Allah wannan da bature yayi yayi ne dan kansa ko dan wanda zai amfani da mota yayi kyau alqur'ani cike yake da manual na zama da manzon Allah saboda manzon Allah yana da kima da darajar da bai kamata a turo wa mutane da aljanu shi ba ba tare da an ba su manual ba domin halaka za su idan ba manual mota ba za ta tuku ba ba na so in tsawaita a nan na sha magana a irin wannan abun amma bara in tuna mana wani abu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sha bamban da sauran halitta ya gaya mana wata magana mai kima yake cewa man sana'akum ma'rufan fakafi'uhu wannan muku abin kirki ku yi kokari ku saka masa wannan tajidu ma tukafi'una ko bihi fad'u Allah lahu hatta tarawna annakum kafa'tumuhu idan ba ku samu abin da za ku saka masa da irin wannan abin da ya muku ba to ku rinka yi masa addu'a ta alkhairi har ku ga cewa rile tabbas kun saka masa akan abin da ya muku a wannan bangaren kai mai sauraro za ka yarda da ni kai mai ji za ka yarda da ni cewa babu ko wata tantama yin maulidi girmama manzon Allah ne nuna kauna ce gare shi kuma dama ce ta koyi da shi saboda maulidi yana matsayin kasuwa ta baje kolin halayensa kasuwa ta baje kolin kokarin da sahabbai suka yi kasuwa ta baje kolin halayen sahabbai wanda suka koya ga annabi dan su nuna mana za a iya koya za a iya yi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zan kawo mana mutane guda hudu in Allah ya yarda waɗanda suka yi wa manzon Allah abinda bai ce su yi ba kuma Allah bai ce su yi ba su ne suka ga ya kamata su yi to da suka yi
zamu ji mai manzan Allah ya saka musu da shi zamu ji mai Allah ya saka musu da shi jama'a mu gane cewa kullun kamar yadda nake tuna mana nake kuma maimaita tuna mana cewa akwai bambanci mai yawa tsakanin bautawa da darattawa bautawa wanda za a bautawa shine zai ce kaza za a yi mun a lokaci kaza ga yadda za a yi mun shi ga kuma ladar da zan bayar dan kuma ba a yi ba ga azabar da zan yi wannan ita ce ka'ida ta bautawa amma darattawa ba haka take ba darattawa wanda zai daratta shine zai ga mai zai yi wa wanda yake da girma a wajensa dan ya daratta shi da shi har shi mai daraja a wajensa ya yadda cewa lalle ina da daraja a wajen wani amma ba shi mai daraja bane zai ce kaza za ka yi min yayi ya zama kenan ba mai bane bai zama darattawa ba idan na zo nan nakan bai wa ɗan uwa misali da cewa al'adar mu ta Hausawa mun saba da idan aka yi sallah yaran gida za su zo su gaida babansu baba su za ta so ma zuwa ta gaida shi yaran gida su zo su gaida shi dan Allah idan gari ya waye ba su zo ba har yace kai ba ku ga gari ya waye ba ne ba za ku zo ku gaishe ni ba ku yi an yi sallah ba dan Allah ya zama darattawa ya zama girmama ba bai zama girmama ba saboda haka anan a gurguje abinda nake so in gaya wanda yake jiran sai annabi ya ce idan lokacin da aka haife ni ya kai ku yi taro saboda nuna soyayya gare ni da kuma koyi da ni to ya makara ƙwaƙwalwarsa ba ta ribas ya kamata likitocin ƙwaƙwalwa su duba ƙwaƙwalwarsa domin bai daidai da hankalin mai hankali ba manzon Allah ya ce ku yi maulidi ai baya ciki amma ga hujja wata rana ana zaune da manzon Allah da wani sahabi da ake cewa da shi Sayyidi Khuzaima wannan bawan Allah sai wani mutum ya zo ana cewa da shi Irabi sai ya ce Muhammadu ka sai doki a wajena ka biya ni kuɗi na mana sai ce ai na biya ka kuɗin nan sai ce to waye shaida kai Khuzaima sai ka ce ina nan annabi ya baka kuɗin shikenan sai ya shiru ya kasa yadda zai ce dama ɗan rinto ne da aka yi wannan sai mutumin ya tafi sai maza Allah ya ce to kai Khuzaima ai ba ka nan da na ba mutumin nan kuɗin nan ya kai wannan shaida sai ce haba manzon Allah ya za ka zo man da bayani daga Allah daga saman sammai ka zo ka gaya man in gazgata ka kuma akan ɗan wannan kuɗaɗen in ki gazgata ka to ga Aliba nan ya ƙarso Aliba barka zuwa Aliba barka zuwa barka ne ya ji alhamdulillah alhamdulillah Abdullah to sun la yayi kyau yayi kyau to dan Allah kowa Halifa na gaishe shi abrika yawa bismillah Halifa ai ba ai ni saba da karatu ka yi kokari Halifa ina ta gudu zuwa sau Khuzaima sai yace haba annabi kai da kake zo mana da bayani daga Allah daga kai sai Allah zai baka kuma mu gazgata ka to ya akan waɗannan ɗan kuɗaɗen ba za mu gazgata ka ba to anan abinda nake so shin dan Allah wannan Khuzaima
يا درت منزل الله كم يدرت عشبة منزل الله يساشي أي منزل الله يساشبة شيني بيجي شيء درت منزل الله يا زما واجبي قد كم مي إيماني ميربو أو جن الله تبرا كوجا أمبارن درت منزل الله sai manzon Allah yace man shahida lahu ana zauna a cikin sahabbai wannan daga shi sai shi suka yi wannan to ana zauna a cikin sahabbai sai manzon Allah yace man shahida lahu Khuzaimah fa hafdha wannan Khuzaimah ta yi mata shaida ta ishe shi bai bukatar wani nabi shaida ba mutum biyu suke yi ba mutum biyu ne ko mutum ɗaya da mace biyu haka shari'a tace to ga yau Khuzaimah manzon Allah ya tsaida shi a matsayin mutum biyu kuma a matsayin ɗan an sabe shi ba a buƙatar wani sai shi wannan ba daraja bace ba shi ya nema wa kansa ita ba yayi wa annabi annabi yayi masa annabi ba za ka taba yi masa abin kirki ya ki saka maka ba wallahi bai taba yi ba kuma har duniya ta shi ba zai yi ba amma idan ka wulakanta shi ko ka rage masa girma wannan annabi Allah ya gaya masa yace ka banne da shi laysa laka min al-amri shay'an duk wanda ya rage maka daraja ko ya ci mutuncin ka banne da shi kakkace da shi komai amma in kai annabi alkhairi sai ya saka maka saboda haka Khuzaimah yau gashi ya samu shaida to bara ku ji wannan shaidar inda za ta kara fitowa da aka je yaki na Yamama aka kashe makaranci mutum 70 kamar da gayya kamar da danya mahaddatan alqur'ani mutum 70 aka kashe a yakin Yamama da aka dawo gida sai dai Umar ya zo ya samu sai dai Abubakar yace sai dai Abubakar yace na Abu Umar yace to fa mu tashi sai yace kamar yaya yace ba ka ganin musibar da ta same mu an je yaki an kashe makaranci mutum 70 me muke da shi yanzu in ba alqur'anin nan ba annabi ya rasu ba za a sake yi wani wa'ayi ba me kake so ka ce Umar yace abinda nake so ka sa a tara alqur'ani yace haba Umar wace irin magana ce wannan abin annan dan uwa mu tara hankalin mu mu fahimci yadda ake fahimtar addini ba da tsokakkar fahimta ba ba da ainihin shirme ba ba da bin son zuciya ba sai dai Abubakar yace yaya abinda Annabi Muhammadu bai yi ba za ka ce in yi yace Annabi Muhammadu bai yi ba amma sai mun yi saboda mu yace idan ba mu yi ba za mu tafka asara za mu yi wa al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam asara domin yanzu idan makarantar nan la samahalla aka karar da su ina muke da alqur'ani wa za a sake yi wa'ayi sai dai Abubakar yace sai dai Umar bai gushe ba yana yi man bayani har Allah ya fahimtar da ni anan ga ko abin da ake so so ake musulmi ya zama mai shire da ya ga gaskiya ya karba a'a ba wai ni a'a ko abuwa ne zo da shi ba zan karba ba wannan ba daidai bane ka zama shire da in ka ga abu gaskiya ne ka karba sai dai Abubakar ya karba ce na yadda yace to a zo a kafa committee wanda zai tantance alqur'ani mu sa ka'idoji waɗanda ilimi na tara alqur'ani zai yadda da su aka ce to shikenan condition na farko kada mutum ya kawo mana aya sai ya karanta ta a gaban mu mu ma dukkan makaranta ne idan ka kawo ka ta zama correct daidai take sai a ce to ka samu na daya abu na biyu dawa dawa za su ba da shaida cewa rile su ma sun same ta da kai da su kuka same ta
shine condition na biyu to daga nan sai a rubuta ayar ana rubuta alqur'ani haka ana rubuta alqur'ani haka ana rubuta alqur'ani haka sai aka zo kan laqad ja'akum rasulun min anfusikum zuwa karshen aya sayyidi khuzaimatu wancan bawan Allah shi aka same ta a wajen sa aka ce khuzaima wannan ayar mun san akwai ta amma waye shaidar ka yace to ni dai ban da shaida sai Allah ina tabbatar muku da cewa na jita wajen annabi amma bazan tuna da ni da wa muka jita ba sai wani yace aha ciyaman ai mumahuta yace kamar ya yace ai khuzaima ne yace to menene yace naji da kunne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace man shahida lahu khuzaima fa hasbu wannan khuzaima ta yi masa shaida ya ishe shi jama'a nan tambaya nake yi dan Allah wannan darajar da khuzaima ya samu inda bai neme ta ba zai same ta to na dai kenan dama mutum hudu nace zan fada mutum na biyu akwai wanda ake cewa sayyidi abdullahi dan zubair wannan bawan Allah yana dan shekara 8 sai aka dace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kaho da yayi kaho din nan mai kaho ya gama aka zuba jini a cikin wani guri sai manzo Allah ya ce sai dai Abdullahi ya ce na'am annabi ya ce aje da Allah wannan a samu wani guri inda ba wanda zai gani a koye mai shi yace to an gama annabi yana dan shekara 8 ya taho da jinin nan yazo inda zai haka ya zuba sai ce kai jinin annabi Muhammad ne fa in zuba shi kasa anya ba zan zama nusari ba anya ba zan zama shashasha ba anya ba zan wulakanta abu mai daraja ba yace kai wallahi ba zan iya ba to ziya ya kamata in kawai in shanye shi sai ya shanye shi ya shanye jinin manzon Allah har ya lashe abin igo ɗin bai bari ba sai da ya shanye shi ya dawo to shi manzon Allah basirun nabi sirrul ghaibi qabl qiyami yana zuwa sai manzon Allah ya murmushi yace ya sai bi Abdullahi an sa shi yace ai kware ko manzon Allah ba wanda zai ganshi inda na sa shi yace ah ya yi ban gane bai yace ah ba annabi ai shanyewa ne yace kai kai ka shanye yace to kai can mutane da kai kai can ka da mutane sayyidi Abdullahi ba a taba samun jarumi sadauki mai kaifin wato ba zan ce masifa ba ko da yake yanayin maganar Bahaushe ne ko da wasa kaura kuma wanda suka kaura shi ne kasa ba a taba ganin mutum mai fasaharsa ba ko ba a taba samun mutumin da yake da karfi na ibada irin sa ba dukkan sahabbai dukkan sahabbai domin sayyidi Abdullahi dan Zubairu shine aka samu yana wisal abinda ake cewa wisal sadede ka san akwai orede akwai sadede orede shine ka kai azumi baka bude baki baka yi sahur ba kai buɗe baki amma baka yi sahur ba ka ci gaba da wani azumi shi ake cewa orede wisal kuwa ka kai azumi baka yi buɗe baki ba baka yi sahur ba ka ci gaba da wani azumi wannan manzon Allah ya hana sahabbai ya ce kada a yi ni ba irin ku bane Allah yana ciyar da ni saboda kar ku dora kan ku abin da ba za ku iya ba Abdullahi dan Zubair shi kadai aka samu zai kwana 7 yana sadede sai ran na 8 zai bude baki aha wannan darajar ba shi ya nema wa kanta iskansa ita ba ta ina ya samu wannan darajar ta hanyar girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da darajar shi bara ku ji wani an je yakin Uhud yakin Uhud ya karye saboda an saba wa umarnin manzon Allah ba ka da mai ilimi na yankan shakku
akowane abu na rayuwar duniya da ta lahira irin Annabi Muhammad ba ka da shi. Saboda haka in ya faɗi magana a kula da ita. Zan zo in faɗi wata magana sai aka manzo Allah da ya aje mutane inda ya aje su sai aka samu buɗi sai suka rudu da wannan buɗin sai suka biyo ganima to anan aka samu karewa saboda an saba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaki ya bace ya lalace aka jiwa manzon Allah ciwo a kundukukin sa aka karya masa aure sahabbai suka tarwatse manzon Allah ya shafa yadda an fitan masa da jini yace ya za a yi mutanen da suka jiwa annabin su ciwo su samu rabo a lahira. Allah yace annabi ba naka bane wannan laysa laka min al-amr shay'un kai shiru wanda yake da mai tare masa fada baya kunfan baki sun yi abinda suka yi ko mu yafe masu ko mu azantar da su sun yi dai ba daidai ba amma kai kakkace komai mu ne komanka wanda yayi maka ba daidai ba ban mu da shi sayyida Fatima Allah ya kara mata yadda sai akai jinin ya tsaya. Malik bin Sinan sai ya je jinin na Annabi ya ga baya so ya diga kasa sai ya sa baki ya tsotsa ya tsotsa ya tsotsa ya tsotsa ya tsotsa ya lashe jinin ya dan tsaya sai manzo Allah ya ce mujahu mujahu tofar tofar sai kot ya hade. Maza Allah ya ce Maliku mai kai ce Annabi haɗewa ne yace shikenan kai wa kanka da fahi gaba da shiga wuta yace la tamassun naru man massa dami daba wanda jini na ya taba jinin sa ba shi ba wuta dan Allah wannan darajar da Maliku bin Sinan yayi Annabi yace bai samu alkhairin abun ba. Anan abinda yake so in faɗa Allah ya gafarta malami na zo bakar zuwa malam bakar zuwa malam bakar zuwa bakar zuwa bakar zuwa malam a samu a zauna kusa da Sharaf Razak a malam ai gara a zauna malam ai saboda gudun ya fi haiba da Allah ya baraka zo to malam zan sauka kansa zan sauka kansa malam ai ina ma'anin da ke zama ai ai malam ni fa malami na ne fa ya koyar da ni fa a jami'a ba fa zan fa manta ba malam gaskiya bana ba malami na umarni amma to malam Ali ba malam guri ya zauna ai malam a zauna malam Ali dawo nan tunda kai almajiri na ne dawo nan malam Ali ka zauna malam ciya ni kai yawa ta bara ma ya zauna kai almajiri na tunda shi malami ya ce sauka kasa ai yawa to da wannan nan zai zo zauna ai malamin sa ne ni malamin sa ne ko da yake ya fi ni karatu ya yi islamiya a waje na ina headmaster to anan abinda nake so in faɗa wata ƴar matashiya nake so in yi mana yanzu dan Allah sayyida Fatima bata birge ku ba da jinin nan yake tsayawa sai ta je ta samo tabarma sai ta kona sai ta dauki toka ta shafa manzon Allah sai jinin ya tsaya. Anan abu biyu ne ya kamata mu yi la'akari da su. Na farko ya kamata a ce ƴaƴanmu mata suna koyon harkar lafiya gaskiya ba aushe ya ɗauki hanyar da ba ta ɓullewa. Mu gaya wa kanmu gaskiya kun ga dai ga gidan manzon Allah yanzu inda ba ta iya ba ta yi wannan abin da ta yi wa manzon Allah bai birge ka ba baka ji daɗi ba kai to ɗan uwa abin da yake faruwa
abin da yake faruwa a yau sai mu dinga daukar cewa ƴaƴanmu mata ba za su yi aikin lafiya ba kuma dan ne mun ƴaƴan mata da suka je asibiti maza za su dinga duba su wanda bahaushe ne ba ya da wannan ciwon a zuciyarsa kafin san idan ka je asmata ka ta je asibiti mace za ta duba ta amma macen nan daga sama ake sauko da ita su inyamuran da yarbawan su ba sa san ƴaƴan su ne da suke sawa su yi treni akan harkar lafiya to wallahi mu canja tunaninmu koyan aikin lafiya a ƴaƴa mata wannan daga gidan manzon Allah ya so mu fitowa idan ba mu yi ba kada mu dora wa addinin mu tsokancin mu ne rashin ci gaban mu ne magana ta dai kenan magana ta biyu ya kamata mu samu tsari wanda za mu kula da addinin matanmu da karatun matanmu gaskiya mu Hausawa muna da takaitawa akan ilimin matanmu kuma da babbar wa abin kulawa bane shi yasa yake ta tafiya kai ka ce mata Allah bai dora musu neman ilimi ba alhali kuwa talibul ilmi faridatun ala kulli muslimin mai ta'alimi ne ta'alimin muta'allim ya kawo muslimin wa muslimatin amma in kace muslimin maganar ta hada namiji da mace bana so in tsawaita a nan domin idan magana aka makara da yawa to ya kamata fadakarwar ta zama a hankali saboda kada caudawar ta yi zafi da yawa amma dai bahaushe ya kamata ya tashi ya san addinin sa magana ta farko kenan ku bari in yi wata magana da take ƴar uwar wannan magana masallatanmu na juma'a muna katon kuskure zan maimaita wannan magana masallatanmu na juma'a muna katon kuskure ya kamata mu san kuskuren kuma mu yi kokari mu gyara duk mai zuwa sallar juma'a abinda ya fi sha'awa ya je minti biyar zuwa goma an sallamo shi ya dawo ka san mai hudubar juma'a take nufi ba guri bane na koyon tsarki da alwala ba guri bane na bayyana misalin zakka ko kuma yadda ake harkar rukunin haji huduba ta juma'a abinda ke aikin ta shine ta wayar da kan musulmi ya zama yana da cikakkar zakafa yana da masaniya yadda rayuwar duniya take a nuna masa amfani a hada abubuwa na ibada tare da rayuwarsa ta yau da kullum zan ba ku misali a cikin littattafan fiqhu ne za ka san farillan alwala kaza ne sunnoninta kaza ne mustahabbanta kaza ne to abin da ya kamata idan limami zai bayani akan alwala sai ya bayyana wa masu zuwa cewa alwala nan sunanta rigakafi ga barin kamuwa da kwayoyin cututtuka saboda duk inda ake wankewa yana da kasadar kamuwa da kwayoyin cututtuka dan Allah ba a wayar da kan musulmi ba idan ya fahimci wannan akwai gabar da zai mata wankin wasa idan aka zo sallah ba farillan sallah da farillan sallah da mustahabban sallah limami zai ga mutane akan munbari ba sallar nan da aka sa mu jama'a wani exercise ne wanda duniya ba ta taba ganin irinsa ba malamai professors professional akan harkar motsa jiki suna mamaki yaya aka tsara wannan lankwasa jiki da motsa shi da ke cikin sallah hatta akai fa sai ta motsa in ana sallah dan Allah wannan idan musulmi ya san wannan zai tsaya yayi ainihin wato gurgur ruku'i zai tsaya yayi gurguwar sajada amma yanzu in ka duba ka karanci risala ka karanci littattafan fiqhu yadda aka ce a tsaya tsayuwar sallah sai dai ka ce Allah ka karbi sallar idan ka dubi yadda aka ce ayi ruku'i
yayi balance bayan ka da za a dora kwaliya za ta iya tsayawa in ka zo sajada ka bubbude ka kafa kafa gabobinka nan ne zaka ji ka motsa jikinka amma yanzu ɗan kumbulace da muke yi kawai a hada jikinka masallan mata a dungura goshi kasa ai maza a tazo sai ka ce akan dawaki aka dora to wannan sune ababan da limani ya kamata ya mutane akan mimbari in yazo akan ibada balantana sauran abubuwa saboda haka abinda nake so in fada anan a gurguje hutuba ta juma'a guri ne lokaci ne na wayar da kan al'ummar musulmi su zama suna da wayewa suna da fahimta suna da wato mayyazewa da sanin kimar abinda suke yi amma dan Allah ku taya ni duba limamin da aka bashi minti 10 ko 15 ka gaya man ya zai yi larabci ya zai bayyana wannan abin da Hausa ba zai yi ba to amma dukkan mu mafi yawa wallahi tafiyar mu ta tafi akan sallar juma'a dai kawai idan limami minti 15 yake in yayi 17 billahi lazi limamin nan ya takura mana kai kaji mutum yana ta zuba larabci kamar ba zai bari ba ya za a kire wannan abu muna cikin rana shi yana cikin ilwa minti 15 yake ya kara biyu abinda ake so kawai idan kana minti 15 in minti 10 ce ka billahi lazi abu yayi kyau yayi kyau billahi lazi mutum zai zo duk abin nan da manzon Allah ya faɗa akan juma'a manzon Allah ya ce man ightasala يوم الجمعة غسل الجنابة ثم راح إلى المسجد فكأنما قرب بدنا ومن راح في الساعة الثانية فكأنما قرب بقرة ومن راح في الساعة الثالثة فكأنما قرب كبشا أقرا ومن راح في الساعة الرابعة فكأنما قرب دجاجة ومن راح في الساعة الخامسة فكأنما قرب بيضة فإذا حضر الإمام فإذا جاء الإمام حضرت الملائكة يستمعون الذكر maza Allah ce wanda yazo zowa da wuri-wuri kamar wanda ya yanka katar raƙumi ya raba ya ba mabukata sadaka haka za a bashi lada wanda yazo lokaci na biyu kamar wanda ya yanka katansa ya yanka ya raba ya samu leda ya aika wa mabukata a gidajensu wanda yazo lokaci na uku kamar wanda ya yanka rago kato tattarna mai kahoni mai tsada wanda yazo lokaci na uku kamar wanda ya yanka zakara wanda yazo lokaci na biyar kamar wanda ya bada sadakar kwaki idan liman ya taho mala'iku da aka aje a gate gate a kofa kofa suna kana shigowa sai ce wani dan wani ya zo lokaci kaza grade level na lalarsa kaza ne wani dan wani da lokacin sa'a ta dai ta wuce sai a canza sai sa'a ta biyu sai sa'a ta uku sai sa'a ta hudu sai sa'a ta biyar to daga nan in liman ya taho sai su rufe litama sai su je kusa da liman su saurara su ji hukuma wannan duka yau baya gaban mu abinda muke so kawai a gurguje mu je yanzu an kusanta dawa an kusanta dawa to a zo a gurguje a samu raka a daya ana sallah to ai na samu sallah na samu sallah Allah ya kai mai zuwa ka tabka asara amma baka sani ba ka sani za ka kai juma'a mai zuwa jama'a mu rinka yi wa kanmu bayani mu rinka yi wa kanmu fadakarwa mu yadda da kurakuranmu mu rinka faɗar kurakuranmu da kanmu don mu iya gyarawa shi limamin juma'a a ba shi ƙwarin gwiwa ya samu damar yin bincike kullum abin da nake gaya limaman juma'a in aka naɗa ka liman yanzu ne ka so makaratu kada ka ɗauka wai kana liman kai shi kenan ka gama karatu ya ce sam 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 yanzu ka soma saboda kai ne wanda kawai mutum zai bugo maka wa bai san ka bai ce mara tambaya nake ta kaza kaza in ka ga masa ya dauka aiki zai dishi saboda haka muna yi wa limamai training muna nan muna shirye shirye na nuna wa limamai cewa aiki ne ja akan liman amma ba ma ba a samun support daga mutane ba za mu ga muku wani abu ina na'ibin masallacin Shehu Malam Muhammadu Rabi'u Allah ya jaddada masa rahama a goren dutse to shikenan ni yadda na fahimci limanci yadda na fahimci huduba idan na yi huduba
to sai in duba cikin alqur'ani in samu ayoyi waɗanda suka dace da wannan huduba sai in yi sallah da su sai nake ganin kamar nayi asin da asin to ashe mutane wai takura musu nake eh nan an zo Halifa an zo an yi sallah mun fita zamu raka sai wani ce Halifa ka yi wa ma na'ibi magana wallahi yana takura mana sai ya dinga kwarara mana karatu cewa aka bai da karatu ai ba cewa muka bai da karatu ba ya dinga kwarara mana karatu kowa da abin da yake so ya faɗa ka san abin da Halifa yake Halifa sai yake ma na'ibi a ci gaba da aiki aljanna ba ta da arha sai nace abin ya kai haka next juma'a da ke zuwa da mai huduwa sai na karanta idza jaa raka'a farko kul huwallahu raka'a farko wallahi na rantsa da Allah abinda akai kenan wani mutum sai ya aiko naira 500 ya ba ladan yace ka kai ma na'ibi ka ce sallah ta yi dadi ka duba wannan abu al'ummar mu ta kai haka jama'a wannan shine mutum na biyu da nayi bayani a kansa a Malik bin Sinan akwai mutum na uku akaramakallah gani barka da zuwa Allah ya taimake gani ni ba sai na tashi ai izin la ai da za a zauna ai Halifa yo wato yayi kyau yayi kyau Sharif sanda za to bara in bada mutum na uku yana gaishe ka mallam yana gaishe ka Halifa yana gaishe ku Allah jama'a nace zan bada misalin mutane guda hudu waɗanda suka darata manzon Allah suka samu amfanin darata shi ba shi ba annabi yace su yi masa ba a'a su ne suka ga ya kamata darata annabi wajibi ne sun samu dama suka darata shi da abinda suka darata shi da shi amma kuma ga abinda suka samu mutum na uku shine sayyidi Zaid dan Harithata wannan bawan Allah kamar yadda a zamanin da aka taba yin kidnafi yayi kamar ba za a daina ba Allah ya je ya tafiyar da shi wannan ma albarkar su gani Allah zai tafiyar da shi sai zamani nan gaba a ce ba an taɓa yin kidnapping in Allah ya yarda Allah zai tafiyar da shi duk abin da ya zo zai tafi alamar abin da ya zo zai tafi zai waye yabba sai dai zai dan Harisata baba sa sai ta tafi da shi yana yaron ganin gida irin abinda da arewacin Najeriya ake yi kawai idan mutum ya ji bai da kuɗi sai ya hau dokinsa ya tinkari wata kasuwa ko wani gari kawai ya tada ciri a ebi na iba saura su gudu an yi wannan a nan ƙasar har ma ga malami na zan faɗa su ne Hausa su ne tarihin Hausa literature na Hausa wannan abin zamanin da aka yi shi kamar ba za a daina ba sai dattawa na lokacin suka ce to ga dabara tun da bai lamarin nan haka ake a zo kawai a ɗauke mutum an tafi da shi ya zama bawa kenan wani ba za a sake ganinsa ba to ina maganar zumunta babu ita sai suka ce to a zo a rinka yin tsaga bagobiri a tsaga fuska baka tsine ai masa kalangu waye ai masa saboda ni wai dabarar su idan mai tsadar katsananci ko gobarci ko kutubanci ko menene dai
in yaga dan uwansa watan wata rana zai ce wannan dan uwana sai ai zumunci saboda abin yayi kamar ba zai wuce ba amma wannan yanzu gashi ya zama tarihi amma idan mallam ya tabbatar sai din zai dan harisata sai aka kama shi uwarsa ta sha da kyar ana nan a kwana a tashi sai ya yi huwailid duk sai ya je kasuwancin sa sai ya je kasuwar bayi sai ya ganshi sai ya saya da Khadija ta zo ni masa sanin da zuwa sai ce to ba da Allah Khadija ba wannan da ki da shi yadda ka san ana kyautar kwama ko keke ko mota to haka ake kyautar bawa a lokacin sai ce ga bawa nan tafi da shi dinka yake wanki wanki aka zo da sayyidi Zaid bin Harisata to da ta aure manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ta ce annabi na baka wannan ya zama yaranka shikenan sayyidi Zaid sai ya zama dan gidan annabi ana nan a kwana a tashi a kwana a tashi can sai labari ya bayyana ai Zaidu yana da rai yana ina yana Makka a ina gidan Muhammadu to ai sai mu tashi mu ji ai dan manyan mutane ne zai mana alfarma ubansa suka kwashi kudi niki niki ya jawo dan uwansa suka je suka yi sallama da annabi aka gaisa yace Muhammadu wajenka muka zo yace to bayin Allah me kuke so yace abinda muke so mun ji labarin dan mu Zaidu yana wajenka a matsayin bawa to muka zo ga kudin mu cash ka sayar mana da ka fansa mana da dan mu yace abinda ya kawo ku kenan suka ce abinda ya kawo mu kenan yace to kun ga Zaidu baya nan suka ce baya nan yace to abinda zan ce da ku idan Zaidu yazo yace ya zabe ku to bana bukatar kwaban ku za ku tafi da kayan ku amma idan Zaidu ya zabe ni ba zan yadda in bar wanda ya zabe ni ba magana jama'a yanzu magana nan da aka zo sai manzo Allah ce to a je a kira Zaidu aka je aka yi ta neman sai aka samu Zaidu zai zauna gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya ce Zaid ya ce na'am annabi Muhammadu ya ce ka san wannan ya ce wannan ubana ne wannan fa ya ce dan uwan ubana ne ya ce to bayan Allah wannan ne da yadda Allah suka ce shi ne ya ce to ku faɗa abin da kuke so sai suka ce abin da muke so Muhammadu Zaid yana matsayin bawa a wajenka muna son ka ba mu shi mu fanshe shi mun zo da kuɗi cash za mu biya ka sai ce Zaidu ka ji abin da suka faɗa ce na ji Muhammadu ya ce to yanzu kai muke so mu ji maganar ka sai ce baba ya ce Zaidu ya ce ni ba zan yadda in rabu da wannan bawan Allah ba Allah Muhammadu ba zan rabu da shi ba dan uwan uban ya ce kai Zaidu me ya same ka ka zaɓi bauta a kanka zama da ya ce na zaɓa wannan bautar ta fiye man yanci ba zan taɓa samun mutum irin wannan ba ni na zaɓi zama da shi har abada manzon Allah ya ji daɗi ya ji daɗi ya ji daɗi su kuma iyayen suka ce to Muhammadu mun gode ka yi mana karanci kuma ɗan nan namu mun san ba zai tozarta ba saboda ƙaunar da ke tsakaninka da shi kai ba za ka cuce shi ba shi ba zai yadda kai ba suka koma gida suna cikin nutsuwa da jin daɗi maza Allah sai ga a'a to wannan abin da Zaidu ya nan ya za a yi a saka masa sai maza Allah ya tara mutanen Makka al'ada kenan ya yi kira aka taru ya ce to jama'a ku saurara ni na kira ku Zaidu kunji abin da ya yi man daga yau ya zama ɗana na zama ubansa idan na mutu Zaidu zai gaje ni in Zaidu ya mutu zai zan gaje shi wannan ba gawa ma ba ce manzo Allah ya yi da ayi ko kuma Zaidu ne Zaidu ne saboda haka da aka yi wannan
musulunci yana so ai gyara in za ai gyara daga gida ake gyara in dai ana son tafiya ta kyau sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko annabi cewa to annabi a gaskiya fa daga yau kowa a kira shi da sunan ubansa saboda haka zancan Zaidu dan Muhammadu ta tashi yace to shikenan manzo Allah ya rasa ya zai da Zaidu ana cewa Zaidu dan Muhammadu amma yau zai zama Zaidu dan Harisata kaga yace baya sai Allah yace haba Zaidu a sallama mana in aka sallama mana mu ke da komai mu muka san me zamu yi wa wanda ya sallama mana in ka ji ba a samu abin da ake so ba wallahi ba a sallama mana ba mu da yake dubu na da lafiya zai da yace na yarda da kai Allah ban tuna shi Allah Muhammad ya yarda ya sallama wa Allah sai Allah ya saukar da falamma qada zaidun minha wa qaran zawajnaka duk a alqur'ani ba sunan wani sahabi in ba sai dai zaidu ba wannan ba daraja bace ba shi ya mura wa kansa ba jama'a mu fahimci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mahalli ne na daratawa da girmamawa ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na faɗa kazin cewa duk wanda ya girmama shi ko yayi masa alheri ko ya karrama shi to da bai taba kin sakawa ba kuma daga nan zuwa tashin kiyama wallahi duk abin da kai akan girmama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ka ga sakamakon sa a nan duniya sannan aka je lahira ya saka maka in ka ji annabi Muhammad kai masa abu lahira baka samu ba to a nan duniya dai sai ka samu ba an baka wani misali akwai سيدي عبد الله بن أبي بن سلول رأس المنافقين شو قبل منافقي نمسلم شي قبل أيا ونبا عن الله يا يو النبي كتمر مرا يا شيا و النبي كتم بيلا كلا كلا يا شيا و النبي بعدائي كلا كلا هل يزم رأس المنافقين كما الله أبو يتي إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار في الدرك الأسفل من النار أما ديك يا تبعي وأنب وتشاة رتحذكي لو كتن بأكي ياكم بدري يا ماتي أكا كابو سيدي أباس شكم باري ينا بكاتا سترة دزيسا ɗan'uwan babansa ne wannan ya ba tabbas sai ta zama ɗan kigit wannan ya ba tabbas ta zama ɗan kigit to Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shi ne dogo mai jiki rigarsa ita ta yi wa Abbas sai ya ba Abbas rigarsa sai dai Abbas ya sa rigarsa kaga ya yi wa annabi to ba za ka ji yadda annabi zai saka masa baya bari ne haka annabi yake ya kamata mu fahimce shi ya kamata mu fahimci darajar annabi da girmama shi in muka yi kanmu muka yi wa amma bai ce sai kai ba ba a taba yi akai asara ba ko ba za a yi ba Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya ba Sayyidi Abbas riga ya sa da ya sa rigar nan akai ta tafiya akai ta tafiya annabi yana da yana rike da abu kwalam sai dan Abdullahi bin Ubay bin Salul ya musulunta sai Abdullahi bin Ubay bin Salul ya mutu sai dan sa yazo yace annabi abinda nake so ka bani rigar ka in yi wa baban likafali manzo Allah yace to zan bayar sai dai Umar ya ji labari yazo yace annabi ba za ka bayar ba ya wannan wanda ya mana kitilir mira yayi mana kaza yayi mana kaza za a zo kuma a ce ai masa wannan Allah salam baka zuwa baka zuwa Allah salam Allah salam Allah salam alhamdulillah alhamdulillah ya za ai a ce a bashi rigarka yayi bambami saboda sai di Umaru in dai magana gaskiya ce to shi sai kaga sai inda karfin sa ya kare sai da ya gama gaba daya duk
abin da yake ya fada na nuna fushin sa to ai wannan nuna fushin na daratawa ne ba na wulakantawa ba ai kamar fushin Allah Musa ne ai ba na wulakanci bane na daratawa ne da akai wannan aka annabi ya bada rigar sa akai wa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul likabani annabi ya masa sallah daga baya Allah ya ce kada a saki annabi ya ce to ba zan saki ba abinda annabi ya ce yace kai Umar zo ka manta Abdullahi ibn Ubay ibn Salul randa aka kama Abbas shi ya bada riga ah baba na Abbas ya sa haka zan bar shi sai mun je lahira yace yayi man ya taba yi man wani abin kirki ban saka ba haka ke so to kuma daga nan sai da Umar sai jikin sa ya sanyi wallahi ya'lamu antum la ta'lamun yace so kake a je lahira yazo yace da ni man ban masa ba yayi man nayi masa an hadu an rabu amma kai mumini in ka darata Annabi Muhammadu zaka ga taimakon Allah a cikin lamarinka a duniya kuma sai ka je lahira zaka san Annabi Muhammadu karimi ne jama'a ina ganin anan ya kamata in tsaya saboda malamai na tabbatar da malamai sun tsoma zuwa kuma na dan na zo da wuri na tsoma idan akwai abin da ban karasa ba in Allah ya kai mu baɗi insha Allah zan karasa Allah ya sa duk wanda ya zo gurin nan kada Allah ya dauki ran wani sai ya je baɗi duk wanda ya zo wannan gurin ba na so Allah ka dauki ran wani kowa ka kai shi ya kai baɗi lafiya Allah za ka iya haka kai haka za ka iya haka kai haka Allah ka saka ya kowa sai baɗi ta kai mun hadu a nan a ɗora inda aka tsaya jama'a abuna ƙarshe ina so mu ɗan Tijjaniya in mana tuni kun ga ɗari kan nan ta Tijjaniya wallahi ba da wasa aka kafa ta ba kuma ba ɗariƙar wasa ba ce ba ɗariƙar raggaye ba ce ɗariƙa ce ta masu ƙishirwar samun ƙarin yardar Allah idan ka san ba ka da ƙishirwar samun yardar Allah dan Allah ka kaɓata wa kanka lokaci magana ta ɗaya kenan saboda haka anan abinda nake so mu yi la'akari da shi abinda ake cewa ɗariƙa karanta wurdin ɗariƙa shine ɗariƙa ba muna ɗariƙa ba da yawanmu ba ma lazimin da yawanmu ba ma wazifar da yawanmu ba ma zikirin juma'a kuma kai aka wajabta wa shi sawa'un ka samu zuwa jama'a ba ka samu zuwa jama'a ba kai aka wajabta wa shi kai ka wajabta wa kanka ya kamata ka kula da wannan kuma yin wannan shi ne ɗariƙa ba zuwa taro ba ba wani faɗi shi lokacin yes ya kamata mu yi wa kanmu ta natsu harkan nan da ilimi aka kafa ta ba da jahilci aka kafa ta ba to yanzu an ɗauki cewa karatun ci baya ne ba a kusantar malamai balantana a tambaye su ana ganin an wadata da abin da ake da shi na gudanar da rayuwar duniya ita kuma wannan ta ɗan lokaci ce jama'a Allah darajarsa ba ta da iyaka in ka nemi ƙari zai ƙara ma in baka nemi ƙari ba sallolin nan biyar in kai aljanna dai za ka shiga idan misalin aka haife ka a jiha ka samu takarda ta ɗan ƙasa kai ba ɗan ƙasa ba ne amma kai da dukkan ɗan ƙasa ɗaya ne wanda ya tashi ya je ya kula da kansa aka kula da shi ya je ya yi karatu ya zama dakta ya zama professor in ana neman wani taimako irin su za a zaɓo kai za a zaɓo da kai jama'a kullum abinda malamai suke cewa ɗariƙa ba wajibi ba ce
ba wajibi bace amma idan kana son abinda ake samu a ciki sai ka yi abinda ake yi idan ko masoyi ne kai tsaya a masoyi kawai kakka ce kai dan tijaniya ne yin waɗannan ababai shine tijaniya kiyaye waɗannan alfarma waɗannan ababai shine tijaniya abu mai biyo wannan musan muna da malami muna da jagora to ya rage mun yadda da jagorancin su mun yadda da malantakar su ko kuma ba mu yadda ba idan dai ka yadda da malantakar malaminka inda ya tsayi da kai nan zaka tsaya abinda yake da shi zaka yi koyi in dai ka yadda da malantakar sa in ka yadda da jagorancin sa da yawa nikan gaya wa zakirai ni ina da suka akan duka kirjin ana zikiri bayan da ke fada ba na dare ina fada ko ba zan daina fada ba magana ce ta samartaka gafi energy na samartaka ya jawo ake dukan kirji amma wanda bai sani ba sai ya dauka yana cikin dariƙa baya cikin dariƙa dariƙa ta yi magana akan tamayuri shine haka la ilaha illallah ko rawani kada ya motsa balantana ya fadi balantana wannan dukan kirji da samari suke yi ba dan Allah ya ce wani kada halakan insan fi ahsani taqwimin ba ba sai zuciyar mutum ta buga ba ko kodarsa abinda yasa samari muke gaya muku wannan idan ba mu gaya muku ba lalata din aka yi ta sai ta haifi lalata ita ma wannan sai an gaji kanta to duk yanzu an gani wannan dukan kirjin shi ya jawo zikiri na ibnu zawarori zawarori da ƴan mata suna nan suna halka ta zikiri suna duka kirjinsu suna mommotsa guraren fituna a jikunkunansu duk mai duba YouTube da Facebook yana gani wannan ba wanda ake dora wa sai Shehu Tijani da Shehu Ibrahim su suka sa dan dai ba za mu gaya kan gaskiya ba to wannan lalata ma ta sake haihuwar jikanya na gani wani zikiri da wasu ke yi kiɗa za a sa irin na ƴan kokel na America da Turai a rinka rawa irin ta ƴan kokel amma kuma zikiri ake yi duk wannan Shehu Tijani da Shehu Ibrahim za a ɗorawa jama'a me yasa ba ma adalci duk wannan ba wani abu ya jawo ba illa kawai ni a fahimta ta kila ba mu yadda da jagorancin Shehu Ibrahim ba ko kuma ba mu yadda da malantakar Shehu Tijani ba bara in gaya muku Shehu Ibrahim ya taɓa faɗa ya ce na ga samari suna rawa a gari na suna zikiri suna rawa bara ku ji wannan maganar ban taɓa faɗar ta ba ala sala sai dai ala sai dai ya ko Allah ala sai dai abin sai dai abin sai dai baranku da zuwa baranku da zuwa baranku da zuwa a bara in faɗi maganar da Halima ban taɓa faɗar wannan maganar ba a tsaya a jita ban taɓa faɗar ta ba kuma daga Shehu Ibrahim maganar ta fito yace na ga samari suna zikiri suna rawa a galila to wallahi a hirɗinsu ban san wannan ba kada a tsira man wannan yace zan tafi Madina na rena masallaci na in roƙi Allah a masallaci na sai na je masallacin Annabi anan zan roƙi Allah wanda duk ya rawar Allah ya karya masa kafa to yaya jama'a ni na yi zama a Senegal alhamdulillah Allah ya saka wa baba da alkhairi
na shekara 15 a gidan Shehu Ibrahim. A kasar akwai malamai da yawa waɗanda suke zikiri da kiɗa, suke yaban Annabi da kiɗa, amma Shehu Ibrahim bai taɓa yi, ba a taɓa yi a gabansa ba. Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yarda, ya zo garin Fas tana makare da waliyai, tana cike da malamai, bai taɓa zikiri da kiɗa ba, ba a taɓa zikiri da kiɗa a gabansa ko yaban Annabi ba. To dan Allah, idan mun yarda da malantakar Shehu Tijjani, mun yarda da jagorancin Shehu Ibrahim, me zai shigar da mu a cikin wannan abu? Ni abin da nake cewa, na faɗa a program ɗina da yawa, nace ni ba ni da suka wanda zai zikiri da kiɗa, ba ni da suka akan wanda zai yabi Annabi da kiɗa. Hujjarsa tana wajensa, amma ni a almajirin Shehu Ibrahim, almajirin Shehu Tijjani, tunda ba sa yi, ni ma ba zan yi ba, kuma bai kamata wanda yake iri na yi ba. Jama'a, kamar yadda na faɗa ɗazun abubuwan da ya kamata in ɗan tofa, na ɗan tofa, kuma kamar yadda na faɗa malamai sun soma zuwa, dama tsarin da muka yi, zan zo da wuri in soma, idan malamai sun zo zan ba su dama, kuma in je a ɗan huta, saboda Halifa ya ce yanzu nima na so mu shiga cikin cuis. Saboda haka zan je in ɗan huta. Jama'a, ina fata Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, kuma waɗannan ƴan uwa namu da suka rike alkawari suke faranta wa malam Shehu Malami Kano, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara faranta musu. Duk ɗanda yake so ya ga da kyau, to ya tsaya kan abin da babansa ya ce da shi. Duk ɗanda yake so ya ga da kyau, ya tsaya ya rinka faranta wa rayuwar mahaifinsa, yana da rai ko ya yi wa fati. Domin mu tsakaninmu da iyayenmu da malamanmu ba a rabu ba, muna tare da su. Mu ba kamar kafirai bane, wanda Allah ke cewa kama ya isal kuffaru min ashabil qubur. Mu iyayenmu da malamanmu sun je suna hutawa ne, muna kuma tare da su. Allah yana nuna masu me muke yi na kirki, me muke yi na banza. Allah ya samu dinga yin na kirki. Akwai waɗanda suke ba ƴaƴansu ba jikokinsu ba, suna kabari, magan gidansu idan ba ta da lafiya sai an sanar da su. Yadda ce ta Allah, Allah ya yadda mu. Jama'a, da wannan ne nake cewa Allah ya kai mu baɗi lafiya. Allah ya saka wa duk wanda ya shirya wannan shiri na alkhairi da alkhairi, wanda duk ya zo nan Allah Ubangiji ya sa albarka a rayuwarsa. Allah Ubangiji ya kai mu baɗi lafiya. Allah ya ba mu tsawon rai a cikin bauta masa. Allah ya yadda mu bauta masa. Allah ya hana mu saba masa. Allah ka wadata mu da halaliya ka gabarin haramiyarka. Allah, kuɗi naka ne, kamar yadda Shehu Ibrahim ya ce, zan maku addu'a, Allah ya cika hannayenku da kuɗi, ya cika zukatanku da Allah. Allah baka da buƙatar su, baka da mai buƙatar su, baka da uwa, baka da uwa, baka da dangin uwa, baka da dangin uba, duk dan mu mabukata kai. To Allah ka ba mu isasshe, Allah ka sa albarka akan abin da ka ba mu. Allah ka yadda da mu, yadda da ba ku shi bayanta. Jama'a, da wannan ne nake cewa, wa kullu amin wa antum bi khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.